annabi babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi duk tsanani mazan Allah yabanka nake yi murshidina wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhina. Babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi duk tsanani manzan Allah ya banka nake yi murshidina wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhi annabi babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi duk tsanani manzan Allah ya banka nake yi murshidina wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhi na. fari mai sirrin kadara min ruhina na dauka sida aikin ka ne rabu sarki kalukuna ka da basira a cikin masoyan samai da wajibuna zan ya bai shi al-mustafa dani ma na gidi annabi babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi duk tsanani manzan Allah ya banka nake yi murshidina wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhi na. so ma'aiki so ne da ike taɓa min ruhina to a annabawa ku tuna shi ne abun so habibu ne da ta muka wani waye shi da mun zo mai shidina ya zo Allah muku tarkai ne kake da mutan rayuwa annabi babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi duk tsanani manzan Allah ya banka nake yi murshidina wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhi na. a so kakana a dole a yi mawuki nazarin tunani kai ne mai sai da dukkanin saiti alisa ba sun fake a kauna kai abban fati na fake da san kalamarin kashi ne yake sani can gaba annabi babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi duk tsanani manzan Allah ya banka nake yi murshidina wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhi na. ya bai kaunar ka ce mafita ma a kaunin ma dai shan ya zarce tunanin faɗa cikin ma al'umma masoyan habibi al-mustafa mu faɗa sai barhama kai da dini himma matuƙa zan yi yaban sayyidul umma annabi babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi duk tsanani manzan Allah ya banka nake yi murshidina wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhi na. shehu idan zana wuce ba na kasidar ummati ma'aikin alkhairi tafiyar da ba kai ba ni
annabi ni ban kai ba, ban san ma ya kake ba manzo ya habibi. nazari na annabi ne ban kai ba, ban san ma ya kake ba manzo na habibi. Ka naɗe duk mukamin habibi, ka je inda wani bai je ba a yahudu. Ka naɗe duk mukamin habibi, ka je inda wani bai je ba a yahudu. Na rike so da ƙaunar kama aiki, ban ji ban gani san ka nake yi. A so ƙauna sun saka na yi sanyi, ba zan bar ka wasan ka nake yi ma aiki. Na fara ina faɗi ba su kai ba, zan ƙara ina faɗi ba su san ba ma aiki. Allah ke ya falsa ba mu ba, Allah ke ya falsa ba mu ba. Inda yabo na kama ban kai ba, inda yabo na kama ban kai ba. MALEEK saka nake Ahmadi, MALEEK saka nake Ahmadi, MALEEK saka nake Ahmadi. Wayo zuciya ta kaunar ka a yahudu. nazari na annabi ne ban kai ba, ban san ma ya kake ba manzo na habibi. Samu kusanci zara uke ce a raina in bayyana, sanadin yabo na ke ce muradin da raina ya ayyana. Ba wani bawa da ba gidan ku yake so ya tsuguna, na zo a bawa a gidan su batulun yana ne. Annabi babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi. Kin tsanani manzan Allah ya banka nake yi murshidina, wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhi na. Na san halitta ba za ta gane ainihin muradu ba, masanin sa Allah so ne ya rage mu kuma mu rarraba. Maso ya rasu lugu mu tashi mu ma a sanya mu can gaba da an ce ma aiki, duk jiki ma ya dauka da zuci. Annabi babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi. Kin tsanani manzan Allah ya banka nake yi murshidina, wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhi na. MALEEK tilas akan ka dole in zauna in yo yabo, daga adin ka na bi karshe ina so a bai rabo. In yo kasidar da rabbana za ya ce na samu rabo, hasken halitta al-Mustafa haɗa ni ma a zuzu. Annabi babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi. Kin tsanani manzan Allah ya banka nake yi murshidina, wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhi na. Wace zuciya ce da rabu yayi kuma ba dan nabi ba, in ne bayani ku bini nima da hujja a can gaba. Mafakar halitta mu da kai na so ya ja gaba, rabu ne ke ma duk azal kuma baiwa wani mu. Annabi babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi. Kin tsanani manzan Allah ya banka nake yi murshidina, wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhi na. Kanta a barka wallahi kai dan habibin ilahu ne, ko mala'iku ma wallahi aikin da suke yi naka ne. Ba sa barin ka kuma duk dakika cikin lamarin ka ne, na fake a san ka al-Mustafa ko da babu rayani. Annabi babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi. Kin tsanani manzan Allah ya banka nake yi murshidina, wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhi na. Kaka ɗaya mai kyan su ba shaye goma al-Mustafa, kullum bukata ka haskaka min gabana mai safa. In na kasida ka kira ni malami ma kamar rufa da barin gama aiki, dan hakan ne nake so al-Mustafa. Annabi babu ya kai duka wani zancen kashi ɗaya ne muka yi. Kin tsanani manzan Allah ya banka nake yi murshidina, wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhi na. Wata rana so ba ta bayyano a cikin ƙaunar ta, wata rana so ba ta bayyano a cikin ƙaunar ta, wata rana so ba ta bayyano a cikin ƙaunar ta, wata rana so ba ta bayyano a cikin ƙaunar ta.
murshidina wane zan wayabo idan ba kai muradin ruhina.